To jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka kuma barkanmu da warhaka. To a yau dai mun zo muku da labarin shahararren mawaki wato Nura M Inuwa. To Nura M Inuwa dai kowa ya sani shekarar da ta wuce bai yi album ba. To amma a wannan shekarar babu makawa Nura M Inuwa ya yi album. To kafin dai mu shiga cikin wannan shiri namu mai albarka muna buƙatar wannan bai danna mana subscribe ba ya danna mana subscribe domin samun sababbin waƙoƙin Nura M Inuwa da zarar ya sakar a wannan YouTube channel namu mai albarka za ku samu. To sanin kanku ne a bayan Nura M Inuwa ya taka rawar gani a fannin waka har zuwa yanzu ba a bar shi a baya ba. Nura M Inuwa ya yi dogon nazari a wannan shekarar duk da cewa wancan shekarar Nura M Inuwa bai yi album ba to amma fa ku sani a wannan shekarar ya biya bashin masoya wanda suke bin sa. To Nura M Inuwa a wannan shekarar ya fidda album har kashi guda biyu ko kuma mu ce ma zai fidda album har kashi guda biyu. Na farko album wanda yake masa take da cewa ni da ku. To sannan kuma akwai wani album ɗinsa shi ma wanda ya fitar wanda ya ce lokaci. Waɗannan album ɗin manyan album ne kuma Nura M Inuwa ya fito din a Instagram kafin zuwa yanzu ya riga ya yi bayani cewa wannan album ɗin da zai fita insha Allah zai bawa masoyansa mamaki. Duk da cewa a baya Nura M Inuwa wannan shekarar da ta wuce ya fuskanci kalubale da yawa a gaban masoyansa amma hakan ya jure ya haƙuri ya bada lokuta kaɗan domin ya tazara da dogon tunani. To hakika dai wannan karan tusa ta karewa kodari dan yanzu kan manyan mawaka da sauran yaran mawaka to ba ku yi ta kanku yanzu ga mai zamani ya riga ya shigo. Ita cewa a Kano ana furcin cewa an daina yayin Nura M Inuwa sai Hamisu Breka yace to fa lallai ku sani kalubale a gare ku mawaka dan ni ma to tunda aka ce haka to fa ni ma zan yi kwazo iya kwazo domin in da martabata. Har yanzu ku sani a matsayin sarkin mawaka nake a Kano ba ma Kano ba da dai sauran jihohi ko kuma in ce sauran kasasuwa na ketare makotanmu kenan. Hakan na da matukar muhimmanci a gare ni domin in sake nishadantar da masoyana masu bibiya ta a koda yaushe. To labarin da yana zuwa muku kai tsaye ne daga wannan YouTube channel namu mai suna A Duniya Movies. Kada ku manta wanda bai mana subscribe sannan ya mana subscribe. Kuma shirin muna burge ka sai ka mana like sannan kuma ka na karrawa. To har yanzu dai kuna tare da mu muna buƙatar cewa kada ku manta wannan YouTube channel namu zamu ringa nishadantar da ku duk kuma abin da ya faru a cikin Kannywood ko kuma harkar mawaka dai haka to fa za ku samu a wannan YouTube channel namu albarka. Ku ringa kwazo ku ci gaba da bibiyan shirye-shirye namu wanda muke dora. To kamar waƙoƙin Hamisu Breka, kamar waƙoƙin Isa Ayagi, sannan kuma akwai Nazifi Asnani, sannan akwai Adamu Hassan Nagudu, akwai Umar Dan Sharif, akwai Abdul Diwan. Kada ku manta ku mana subscribe dukkanin shirye-shirye da ake gabatarwa to lalle za ku samu a wannan YouTube channel namu mai albarka. Mun gode masu ku danna mana subscribe sannan ku danna kararrawa. Shirin mu na burge ku mana comment sannan ku yi like. Mun gode. To jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka kuma barkanmu da warhaka. To a yau dai mun zo muku da labarin shahararren mawaki wato Nura M Inuwa. To Nura M Inuwa dai kowa ya sani shekarar da ta wuce